Dan Sholi, damunan bana an ce ya zo da sauyi sosai, kamar su me kenan. In ka shuka albasa ma, ka ga ya kuwa ya fito. To, ta ɓangaren dabbobi ba. Dangare ma, sai ya zama kamar tunkiya. To kai me yasa baka koma wata halittar ba? Ina ma hankali ma nan da Allah. Ba zan raina ma hankali ba. To amma ai na ji an ce ka sato keke. Na ji ka ce mawaƙan zamanin nan. Mawaƙan zamanin nan ɗin me suka yi? Wa dai ma kwarata ne ma. A dogon ja, ka ji abin da ɗan Sholi ya ce akan mawaƙa. Kai mai zage-zage kan mai waka shin wai me muke bida a gurinka? Sholi, ka ji a dogon ja ya ce mawaƙan me suke bida a gurinka? Ɗan dankali. Inda na fahimci kana da renin wayo. A dogon ja, ku tobe ku da ku. A dole gwandani na shirya. Kaji, shi ya shirya, kai fa. Allah ya. What?